Janar BNB ya maganta a wata hira da aka yi da shi, ya ce ya yi da na sanin shiga rigimar mutane biyun nan, wato Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu. Muna roƙonka da idan wannan shine karo na farko ka shigo a wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora labari ko bidiyo za mu sanar da kai mai sauran mu a koda yaushe. Wato jarumi Muhammad Bello producer ne kuma darakta ne kuma actor ne a cikin masana'antar Kannywood din, wanda ake masa laƙabi da BNB. Ya bayyana cewa yana nan yana shirin dawowa harkarsa ta fim ka'in da na'in kamar da, kuma ya yi wata magana mai jan hankali a game da rayuwarsa. A tattaunawar da gidan jarida suka yi da BNB, ya fara bayyana masa cewa sunana Muhammad Bello wato BNB, an haife ni a garin Jos, jihar Plateau. Na yi makarantar firamare ta addinin Musulunci kuma na yi sakandaren gwamnati ta Rero. Kuma ni producer ne kuma darakta ne kuma actor ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan ya ƙara da cewa ya ba ƙasar Najeriya har zuwa ƙasar Jamus, daga nan ya tsallaka ƙasar Belgium domin faɗi tashi na neman abinci, har sai da ya fara tunanin zamansa na can zai fi. Haka dai zaman bai yiwu ba, ya dawo Najeriya domin yana da sha'awar harkar Kannywood. Ya san zai ba su gudunmawa a cikin tafiyar tasu da masana'antar Kannywood ɗin. Sannan ya ƙara da cewa bayan dawowarsa harkar fim sai ya koma karatun jami'a a nan Jos. Ya yi diplomarsa a ɓangaren jarida, sannan ya ƙara komawa ya yi diplomarsa a ɓangaren kasuwanci. Bai tsaya a nan ba, ya koma digiri, inda a nan kuma ya karanci harkar tattali a shekarar 2005. Inda aka tambaye shi shin ya bar Kannywood ne aka daina jinsa, inda ya ce a'a, bai bar Kannywood ba, asali ma yanzu yana nan yana ayyukansa na series mai dogon zango, zai zo a nan gaba ba da jimawa ba. Ko da aka tambaye shi me ya fara saka shi farin ciki a cikin masana'antar, inda ya ce gayyatarsa da aka yi ƙasar Amurka, inda ya ƙaro wasu abubuwa daban wanda da bai san su ba. Sannan ya ƙara da cewa tabbas abin da ya tsaya masa a rai shine shiga rigimar Adam A. Zango da Ali Nuhu, wanda tabbas yana nan yana da ya sanin shiga. Ya ƙara da cewa na yi kuskure matuƙar gaske da na saurari ɓangare ɗaya wanda ban saurari ɗaya ɓangaren ba, sai daga baya na gane na yi kuskure da ban saurari ɗaya ɓangaren ba. Babu shakka zuciyata ta cika da rana sani, duk da na nemi yafiyar wanda ban ji ɓangarensa ba na yanke masa hukunci direct wato Ali Nuhu. Ya ƙara da cewa suna da alaƙa da Ali Nuhu sosai, haka ya yafe masa, suka dawo suka ci gaba da rayuwarsu. Ya ƙara da cewa jarumar fim ya aura wato Zainab Yunus, wacce ta fito a cikin fim ɗinsa wato Uwar Miji, inda yanzu haka shekarar su 5 da aure, wanda sun samu ƙaruwar 'ya'ya ma, sun samu 'yan biyu kyautar Allah.